sai kika buɗe jakar makaranta ta takardu sun yi yawa sai kika kwashe kika zubar, kuma masu kwasan shara suka zo suka zubar. Kin ga ai ba zai iya cewa komai ba sai ya tafi makaranta ya sa Amin sabo. Inna ta ce ai wannan abu mai sauki ne, Allah ya kawo sa. Ashna ta yi murmushi ta ce shi yasa nake son ki Inna. Kalli ya ajiye pen ɗin hannunsa yana kallon mahaifin Zina da ke zaune gabansa ya ce ta kwantar da hankalinka sa insha Allah your daughter will be alright, but not now until you give her what is her heart desire. Alhaji ya ce not at all, ni ban tada hankali na ba, just that aure ne dai sai na mata ko ta ki ko ta so, sai dai in mutuwa ta yi. Khalil ya yi shiru yana kallon sa, can dai ya ce duk da halin da take ciki yanzu. Alhaji ya ce kwarai kuwa. Yana kai wannan ya miƙe ya fice yana cewa to in ta mutu ma uwarta da ke zuga ta yi asara. Ni na ruwa na murmushi Khalil yayi ya daga kafaɗa ya ci gaba da abin da yake yi. Karfe 6 saura na yamma Khalil ya rufe ofis ɗinsa rike da suit ɗinsa. Ya nufi ward ɗin da patient ɗin ta take. Tana zaune ta yi jigum, wata matashiyar mata na yanka mata fruit. Ya ƙaraso cikin ɗakin yana kallon ta yace ya jikin, kai kawai ta gyaɗa masa. Matar da ke yanka mata fruit ta ce sai dai fa ƙirjinta ta ce bai daina ba, kan ma yanzu take ce min ya fara mata ciwo. Ya ce ai dama ba lokaci ɗaya ciwon ƙirjin zai daina ba, an jima za a shigo mata allura a kuma ba ta magunguna, Allah ya sauwaƙe. Yana kai wannan ya fice daga ɗakin. Last floor ya haura ya nufi wani office, ya kwankwasa kofa aka masa izinin ya shigo. Wa ya buɗe kofar ya shiga da sallamarsa, yana zaune kan ɗaya daga cikin lafiyayyun kujerun ofis ɗinsa, rike da jarida a hannu. Amisha kuma na zaune kan ofis chair ɗinsa tana danna laptop. Khalil ya gaishe sa cike da ladabi ya amsa tare da cewa you are off ko? Khalil ya ce eh dad, amma kila in dawo can da daddare. Juyawa yana kallon Amisha ya ce baki tafi gida ba dama? Amisha ta rufe laptop ɗin gaban ta ce dama kai nake jira doctor, sauke ni. Dakewa Khalil ya yi tare da kirkiro murmushi ya ce ni cikin gari na nufa yanzu, dare bai kai ki kawai. Kamar za ta yi kuka ta ce please mana, bata jira me zai ce bai ta miƙe da sauri ta ɗauki ɗan farin mayafinta ta yi rolling ɗinsa kan farin uniform ɗin jikinta, sannan ta figi jakarta ta ɗauki laptop ɗinta ta ce bye dad sai ka dawo. Abban nata ya ce yau dai ba aiki kika zo yi ba pretty. Juyawa Khalil ya yi ransa ɓace fice daga ofis ɗin, yana gaba tana biye da shi a baya. Da sauri yake tafiyar tasa, hakan ya sa ta kira sa kamar za ta yi kuka. Ya zabga mata wani mugun harara ya ƙarasa parking space inda motarsa yake. Sosai jikinta ya yi sanyi, ta shiga bin sa a sanye. Yana isa gun motarsa ya saka hannu zai cire makullin mota a aljihu, ya ji takardu. Fito da su yana kallo da dan mamaki, sai a sannan ya tuna su receipt ɗin ɗazu da ya tsinta ne. Ya yi tsaki ya ci kwikwiye su ya jefar. Amisha da ke tsaye da nesa da shi ta ce ka san me yaya, na manta zan tafi gun furen ita da ka tafi kawai. Tana kaiwa nan ta juya da sauri ta nufi gate. Ya bi ta da kallo sannan ya kau da kansa ya buɗe motarsa zai shiga, idan sai sauka kan takardun da ya jefar. Karasawa ya duka ya kwashi takardun, kuma sannan ya shiga motar sai tada ya fice daga asibitin. Bayan an buɗe masa gate a hankali yake tukin har ya iso. Amisha da ke tsaye bakin titi tana jiran abin hawa ya yi fakin ya zuge gilas ya ce shigo mu je. Za ta yi magana ya ɗaura yatsunsa kan lip ɗinsa alamar kar ta ce komai. A hankali ta buɗe motar ta shiga, ya ja motar suka bar wajen. Karfe 4 saura na yamma Khalil ya yi fakin motarsa daidai gun da aka masa gyara jiya da safe. Masu gyaran motar suka ƙaraso ya fito suka gaisa suna tambayarsa ko gyaran ne bai yi ba still. Khalil ya fito da takardun hannunsa zai yi magana kan ya hango ta fito daga wani mota da ya yi fakin.
gefen titi tana gyara mayafin da ke kafaɗar ta rike da jakarta. Ta kulla kofar motar, kallon ta kawai Khalil yake. Ko iftawa baya yi, wani haɗaɗɗen gaye ne ya fito daga ɓangaren mazaunin direba. Ita ko tuni ta fara tafiya saman layi. Sunanta ya shiga kira, ta juya ɗan fusata ta ce don Allah kar ka jawo min attention ɗina. Na ce maka sai gobe. Tana kaiwa nan ta yi gaba, ya yi murmushi yana shafa sajensa. Khalil ya yi tsaki ya juya na kallon makaniken da ke jiran jin me ya kawo sa, ya ce zan dawo gobe ma dai. Yana kai wannan ya shige motar sai bar gurin. Ashna ta gama fesa turarenta na biyar, sannan ta ɗauki mayafinta ta yafa, ta juya tana kallon Inna da ta saki baki tana kallon ta ce Inna, gidan ƙawata zane. Zan tafi yanzu, ko da Allah zai kawo Abba, kar fa ce masa na dawo daga school. Inna ta ce to da magariban nan zaki gidan ƙawa takwarata. Ashina ta haɗa rai ta ce ƙarfe 5 ne magariba Inna. Ni dai na tafi ba daɗewa zan yi ba. Tana kaiwa nan ta fice. Daidai bakin kofa suka ci karo da Abbanta. Gabanta ya yi mugun faɗi yana kallon ta ce ina zaki. Ta fara kame ya daka mata tsawa, ta juya ta koma ciki da sauri. Abba ya shigo falon yana mata mugun kallo ya ce wai ke da wa kike? Wai ke wake dawo da ke gida kusan kullum a mota? Fatima ta tsorata. Sai cikin rawan murya ta ce ni Abba. Inna ta miƙe tsaye Abba ta ce wani munafikin ya gaya maka haka? O jita-jita marasa aikin yi ‘yan unguwan nan za ka ɗauka ko? To ko ma wani magulmacin ya gaya maka, ka koma ka ce masa ba zai taɓa albarka ba a rayuwa in dai har jika ta